To ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Kamar da muka saba a kowane bidiyo yau ma za mu yi bayani akan yadda za ku buɗe Tecno KA7. Kamar yadda muka yi a bidiyo kan baya, muna zaƙulowa tare da bincikowa tare da gano bayanai akan yadda dan mutum ya samu kuskure ya kulle wayar shi ko kuma ya yi restoring ɗinta ba tare da ya tuna ko kuma ya san email ɗin da yake kanta ba, ga yadda za a yi ya cire kuma ya ci gaba da amfani da wayar shi kamar yadda ya saba. To yau ma mun zai tura bayanin yadda za a yi ku iya buɗe Tecno KA7 Spark 2, Tecno KA7 Spark 2. Yau akan ta za mu yi bayani. Kamar yadda kuke gani yanzu wannan wayar an yi restarting ɗinta ko kuma ce an yi restoring ɗinta, kuma tana da buƙatar sai an sa mata email address kamin ta iya sake amfani da ita. To abin da ake buƙata shine kamin ka fara wannan aiki ana buƙatar network wifi network, sai ka shiga nan wurin. Bayan ka san ka shirya wifi network ɗin ka sai ka shiga nan wurin, zai yi sace ne shi kamar yadda kuke gani magana mu, sai ka shiga sa password din network din naka, sai ka yi connecting. Yawwa zai ka dan jira da kuma ga shi ka dan jira ya gama. Yau kuma ga shi ya ce ko kasa security ko kasa Google account da ka taba amfani da shi a waya. To kai akalla ce zai baka san Google account din ba, sai ka dawo yawan shiga, sai ka shigo nan wani canji yare, sai ka kiran ya 1 2 3 to daga ƙasa idan ka kiran yare 1 yare 2 to yare na 3 suke shi za ka shiga. Kun ga yanzu gashi da ya nuna wannan to shiga, sai ka shiga cikin yaren, sai ka je sai ya kawo ka daidai wurin see all network din nan, kamar wannan nan wurin sai ka shiga. Da ka shiga ciki zai nuna maka haka, to sai ka shiga nan wurin plus, inda ka yi plus din nan sai ka jira. Yawwa to yanzu yana budewa za ka yi gawo ya nuna maka nan wurin, to sai ka danna nan wurin gashi nan inda alamar hoton duniya ne, sai ka danne shi. Ga yanzu gashi zai nuna maka wannan wurin gashi nan, sai ka taba shi. Yawwa kana taba shi ganin zai nuna wajajen cikin, sai ka shiga nan wurin shi ma sai ka taba shi, sai ka dawo nan wurin sai ka shiga. Idan ka shiga to zai nuna maka nan wannan abubuwan guda 3 da suke gefen dama a sama, sai ka taba su, sai ka dawo nan wajen ka shiga nan wurin cikin nan, sai ka jira. Yau wannan wurin sacin din za ka shiga, za ka danna nan wurin alamar sacin din. Bari ku ga dan jira bari na zo. Yawwa gashi alamar sacin, sai ka taba shi. Yawwa da zarar da kuka danna nan wurin sacin zai nuna wannan shiga, sai ku shiga nan ku canja yare, taba shi so ɗaya. Yawwa kuma yanzu ya canza shi, sai ku dawo nan inda aka rubuta delete din nan, delete or disable apps on Android, sai ku taba shi. Ku taba shi gani, sai ku dawo nan ku taba nan wurin gani, sai ku zo nan inda wagul godin nan, sai ku taba shi. Yawa zara ku taba shi gani, sai ku taba nan wurin, sai ku rubuta alamizon ga ko rubuta alamizon shi gani, sai ku shiga nan gashi nan wurin da rubuta alamizon, sai ku taba shi. Kun taba shi to ga wani nan wurin nan ga wurin nan ga wasu digo nan guda 3 a ƙasa, ga su nan wurin, to su za ku taba, sai ku taba su. Yawwa kuna taba shi kun ga zai nuna muku nan wani, zai nuna muku nan wuraren. Yawwa to shi sai ku taba wannan wurin gashi, taba shi na taba shi zai nuna muku Chrome,
dan jira. Yawa kun gani yanzu ya nuna muku wurin, ya nuna wurin na ya nuna wurin chrome din. To sai ku zo ku shiga nan, sai ku taba nan, sai ku dawo nan ku taba shi. Yawa kuma kuna taba shi zai kawo muku nan. To daga nan shigan sai ku zo ku shiga nan wajen, sai ku rubuta FRP file, FRP file ./bypass. Yawa da zaran ku rubuta haka to shi gina sai ku shiga nan wurin. Yawa cikin kuma zai nuna muku nan wurin haka. To sai ku jawo sai ku fara ɗaukar wannan gashi nan bypass FRP 1.0 sai ku taɓa shi, sai ku taɓa shi nan, sai ku danna shi downloading. Yawa sai ku zo nan ina karanta Google account manager 8 and 9 and 10, sai ku taɓa shi Google account manager 8, 9, 10 sai ku taɓa shi. Yawa shi ma sai ku downloading. To da zarar ku kai haka to sai ku zo nan wurin nan ta wannan wuraren. Yawa sai ku zo nan wurin download, sai ku duba ne ga yanzu gashi ya zo, gashi Google Android 8, 9, 10 sai ku taba shi, sai ku install ne shi haka, sai ku jira ya gama install. Ya gama to shi ne sai ku taba ne, ku taba ta wannan FRP file din shi ma sai ku shiga taba shi ma, sai ku jira da ya gama. Wato shi ma ya gama to shi ne sai ku shiga nan open, shi open za ku shiga, sai ku shiga wurin da aka rubuta mishi open. Kuma yanzu gashi ya shigo nan wani open, sai ku dawo nan ku shiga nan wurin ɗigo nan guda uku, sai ku sake ku taba shi. Mai shiga yanzu ku taba nan wurin, sai ku taba nan wurin, yawwa sai ku dan jira ya gama sacin. Yawwa cikin ga zai nuna ku nan wurin, to shi ne sai ku taba, sai ku rubuta email ɗin ku ne, ku san email ɗin ku ne kuna amfani shi da password ɗin shi. Yanzu misali gashi sai ku ce ku taba, yawwa zai nuna muku nan wurin. To shi ne sai nan wurin sai ku sa password ɗin email ɗin ku wanda kuka san kuna so ku yi amfani da shi akan waya. Yawwa yanzu gashi mun saka password ɗin email ɗin, sai mu taba nan dan jira kaɗan, sai mu ɗan jira. Yawwa to yanzu kamar da kuke gani yanzu shi ke dan mun saka mu wayar email ɗin da muke so mai amfani da ita da shi sabon email ɗin mu, sai mu dawo. Yawwa shi ke nan sai mu kashe wayar, ko a kashe ko kuma a yi restarting ɗinta, sai kawai mu ja sama zai zamu yi mai restart saboda dawo, sai mu ɗan jira. Yawwa zo bari yanzu sai ta tashi, yawwa to yanzu kamar da kuke gani ta tashi. To shi ne sai ku sake ku dawo nan ku canza yaren, ku cire shi daga yaren da yake ciki, sai ku taba nan, sai ku dawo da shi English. Yanzu mu je
set as new. Yau kun ga yanzu ta nuna cewa an yi adin ɗin account a wannan wayar yanzu. Yanzu shi kan sai mu je next. Yawa to shi ke yanzu za ta nuna ku cewa ku escape. Not now. Escape anyway. No thanks. No thanks. Yawwa to yanzu gashi sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki lokacin da kake so ka yi amfani da wayar. Mu yanzu Najeriya, ga gashi in kan Najeriya sai mu je zuwa sai mu taɓa nan, taɓa next, je next. To yanzu a haka wayar ta riga ta buɗe. Idan za ku kula za ka ci gaba da amfani da wayarka tare da email address inda ka riga ka saka mu wayar. Amma gargaɗi da za mu yi ana shi ne ba mu yarda wani ko wata zo ya amfani da wannan hanya da muka koyar ba don cutarwa ko kuma don zaluntar wani ko don zaluntar wata. Wannan ba da yawon mu ba, kuma ba mu yafi bai don mutum ya amfani da wannan hanya ya cuci wani ko wata. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin faɗakarwa. A rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan